ina kuke duka 'yan ƙasata, yaya zance na kishin ƙasa. Zance na a yau shi ne, wane ne gwani na yau, mai kishin ƙasata ne. Zance na a yau shi ne, wane ne gwani na yau, mai kishin ƙasata ne. Ni dai na makance yau, ɗan kishin ƙasata ne. Ko kun ɗauki hauka ne, ko kun ɗauki hauka ne, ba zan yin ƙasa gwiwa, ɗan kishin ƙasata ne. Ni Nijar ƙasata ce, kuma Nijar ai uwata ce. Dukkanin faɗin kirki zai fari da mamashi. Ni na san uwa ba abin wasa ce ba, sannan kuma ƙasa ba abin wasa ce ba. Ba ne ban uwar wani in kyale uwata, ni Nijar uwata ce, don ta yi min komai. Kai dole da ba kasance yankan gaba sai kana ta shirme. Kai wawa da ba kasance yankan gaba sai kana ta hauka. Da kai aka kulla ma kasar kashiri, da kai aka kulla ma uwar kashiri. Mu gane dai kasa uwa ce. Idan ka je kasar waje, idan an ma tambaya, an ce kai dan waje kasa ne. Nan dai ka zama ɗanta, ko da ba ka so malam. Kenan dai kasa uwa ce, ni na san uwa uwa ce. Kowa raina mamarsa, ɗan nan baya albarka. Muna ga kira abun matasa, ku bar yarda a saku hanya ta shirme. Manyan gobe muna ga kiran ku ne matasa, ko a ina kuke kuna ji, ku yi kishin ƙasar ku ne. Hukumomin mu suna da kyakkyawan niyya. Na kira abun kabilu, wallahi mai haɗin kai. Inda ya mu haɗe kai, ba wani wanda zai raba mu. Kar mu sake a raba mu, a gurɓace mu na ƙasar mu. Don mu ƙasar mu ce ƙasar mu, ba mu da wacce za mu zauna. Sake a tarwatsa. Gudun hijira akwai ciwo, gudun hijira wulaƙanci, gudun hijira ƙasƙanci. Matasa sai mu tausaya ma iyaye, matasa sai mu tausaya ma ƙanne, matasa sai mu tausaya ma yanne, matasa sai mu tausaya ma jarirai. Matasa ne ake haɗin kai, matasa to ku tashi barci. Wannan ba halinku ne ba, na san kun gaji tarbiyya. 'Yan Nijar maza da mata, mun haɗa kai mu gina ƙasar mu. Nijar ta zame muna tsatsa, Nijar ta zama sabuwa yau, Nijar sabuwa ce.